halin da shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu yake ciki bayan tun jiya labari ke baza gari akan rashin lafiyar shugaban ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV, kuma za mu fayyace muku komai yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Amma kafin zuwan cikakken rahoton, dan Allah idan wannan shine kofar shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, na farko ka daure ka dangula mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin jin cikakken rahoto a tattare da Asuwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya da ke rashin lafiya. Labari ya karaɗe gari akan cewa shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya a yayin da ya bar ƙasar ta Najeriya, sannan kuma iya nan rai a hannun Allah. Amma kuma labarin bayan ya karaɗe kafafen sada zumunta, gidan jarida na BBC Hausa ba su wallafa wannan labari ba, da kuma Legit NG Hausa ba su wallafa ba, DCL Hausa ba su wallafa ba, Punch Newspaper da Daily Trust duk ba su wallafa wannan cikakken rahoton ba. Kuma a wannan su ne manya-manyan gidan jaridu da suka fito daga yankin na arewa da suke wallafe-wallafe na manya-manyan rahotanni masu inganci. Duk dai ba su wallafa labarin nan ba, mun yi jira kuma mun yi duba akan za su wallafa cikakken rahoton a tattare da rashin lafiyar na shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmed Tinubu, amma ba su wallafa ba. Labarin da ya karaɗe su kafafen sada zumunta ne wadda babu wata majiya mai tushe ta tabbatar da wannan gaskiyar magana ta rashin lafiyar shugaban ƙasar Asuwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce kun turo mana sakonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu, ku yi mana comment domin kuma muna yin duba da duk sakonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun ingantattun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Allah ya zauna mana da ƙasar mu ta Najeriya cikin lafiya da ƙoshin lafiya, amin summa amin, ya sa mu gama da duniya lafiya albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.